ku zo ku ji dalilin da yasa Turawa ba su taɓa bari Dangote refinery ta abin arziki a Najeriya ba. Barkan ku ne yanzu da cewa ana yi wa Najeriya karɓar ɗanyen manta. Idan haƙo ɗanyen mai a Najeriya waɗannan kamfanonin za su ɗauke shi su kai shi ƙasashen waje in sun taco shi sai su dawo da shi. Mafi yawanci kamfanonin na Turawa ne amma fa a cikin su akwai na Baba Bola da danginsa. Za mu fara da kamfani ɗaya kamfanin Shell. Kamfanin Shell tun 1937 suke a Najeriya sun nufi shekara 100 kenan yanzu. Wanda Turawa mulkin mallaka ne suka ɗora su suka yi kane akan tattalin arzikin man Najeriya. Wanda a 1957 bacin an gano mai a Niger Delta sai sauran suka ƙara shigowa wanda dukansu na Turawa ne. Olusegun Obasanjo a sin da ya tona ɗaze ce ya buƙaci kamfanin Shell da ya zo ya aiki refinery ɗin Najeriya ya ce ba zai ba. Amsar a fili take saboda ya san da cewa idan ya yi kasuwancin shi ya rufe. Wanda mu kuma ci gaban mu ne a Najeriya. Wannan kamfanonin baki ɗayan su kusan abu uku kawai suke. Na farko su zo su dinga laliban mai a ƙasar Najeriya, su zo su gyara shi, su fitar da shi ƙasar waje su tace shi, su zo su yamma da shi da tsada, sauran kuma su yi abin da suka ga dama da shi. Da yawa daga cikin su ƙasashen suke kaiwa su tace shi. Ma'ana sun gina refineries din a ƙasashen su kenan. Suna ɗaukan arziki a ƙasar Najeriya su je su gina ƙasashen su domin a cikin crude oil a ciki ake cire kalanzir, fetur, gas, duka wannan abubuwan sai an tato shi mu kuma sai a gawo mana da guntu ƙasar mu. To wace riba Najeriya take samu da yadda ake fitar da ɗanyen mai daga cikin ta? Iyakaci a ce mata za a raba riba sai kuma idan za a ba da tallafi irin tallafin samuwa da aka bayar din sai a ce za a ba ƙasar Najeriya. Abin da ya ɓata 'yan Najeriya rai shi a gane da cewa Baba Bola da iyalansa fa suna da kamfanin da ke tace ɗanyen mai a Najeriya. Amma al misali a ɗauke ka aiki ne a banki, kai kuma al misali kai ne mai OPEC bankin waya, sai ka shigo cikin banki an ɗauke ka aiki kuma sannan ka zo kana tallan OPEC. A turanci ana kiran da abun conflict of interest. Kun ga anan mun zaɓi Baba Bola ya mana aiki kuma kamata ya saka interest ɗin Najeriya a gaba ba interest ɗin kasuwancin shi ba. Kan takaice muku dai duk yadda kamfanonin Turawa suka bari kamfanin refinery nan wata ta fara aiki, to su fa tasu ta zo ƙarshe kenan. Babban abin tambaya anan shine shin za su bari? Yanzu matakin da suka fara ɗauka shine suna bin manyan influencers on social media, su biya su kuɗi akan su fito su zagi refinery Dangote su ce ta gurɓata muhalli ta yi me da me. Kun gani wannan influencer ne aka masa magana. Amma ko da kamata ku sani shine su refineries ɗinsu da suka gina kasashen su ba sa ɓata da muhallin ne ko kuwa me yake faruwa. Babban daɗin da nake ji shine idan 'yan Najeriya fa ya buɗe. Ya Allah duk wanda ke sa hannu akan ci baya ko raƙiyar Najeriya ya Allah kamar maganin shi. Ku ce mana amina comment section. Allah ya samu dace.